kana ji duk wanda ka je wannan mutumin nan dan raina hankali ne baka kuɗin ka sai an gama kai aikin tukun yace zai gudu kakka yadda ka ba kuɗin ka Allah Allah ba ma son wulakanci kawai mu abin nan muke nan. Hello Musaman, how are you doing? I need this thing 3 ton. Kai mun me yake cewa ne wannan me aka yi masa ba laifi aka yi ba shi yake so. Oga, I need this mangala 3. Kai ba kai makaranta ba what me ka turance yi man 500 naira. This one? Yawa shege babu wanda zai ga kana min ta kahin jagiyar ta ka ita yaran arna alqur'ani. Should I pay you now or later? Yes. Gaya masa ya yadda Yadda. yawa ka arne ai menene za a je a kai maka gaya masa za a kai masa da yaran su na tutuna abu na din. Go to house. Let me yes. go and waiting for you. Ai kai shege babu wanda zai ga kana bin ta kahin jakin ne ta ka iya turanci ne ka san ni da aka sani a makarantar da na gaba na gana sai nake na gudu daga makarantar nace ba karo da kai nace a karo da kai Allah Allah kaga da kai baka jin turancin nan da shi kenan aikin ya watse mana Allah Allah ai na ta ko laifi ko dan sa kuka je kuka taka masa ko wani abu yazo yana Allah yin ka dan da amfalan kar da hi billahi Allah Allah Shi yake so ba mu tafi. ya da 500 ya dauko Yadda. shikenan sai mu karo ja what duk wanda kaga wani arna ne wani ko kuma wani gabu ne ka kara masa ko kuma an kaje kaiwa in mutun ya baka kudin mangala 100 in kaje kaiwa kai masa 70 Ba mu tafi. yaki halar zamu dinga yi Ba mu tafi.